duk mutumin da yake da fushi to gangan jikinsa ya fi buɗuwa wa cututtuka kala-kala. Da yawa daga cikin cututtuka da suke kashe mutane a yanzu suna da alaƙa da fushi, musamman kuma cututtukan da suka shafi zuciya. Fushi yana jawo ciwon kai, fushi yana jawo high blood pressure, ciwon hawan jini. Fushi yana jawo insomnia, ciwon rashin bacci. Fushi yana jawo heart attack, ciwon bugun zuciya da zai iya sa mutum ya mutu lokaci guda. Sannan ƙarshe ma ko baka kamu da ciwo ba, fushi yana iya sa ka ji duniyar ma ba za ka iya ta ba. Shi yasa mutane da yawa suke ta mutuwa, musamman kuma matasa, saboda mutum ya je ya auka da kansa ga abin da zai kashe shi. Wani rahoto na second quarter ɗin wannan shekarar da WHO, hukumar lafiya ta duniya, ta fitar shine hanya ta uku da take jawo yawan mutuwa a duniya ita ce suicide. Bayan rashin lafiya da mutum zai yi ya mutu natural death, sai accident, sai kuma suicide. Mutanen da